Adali to me za ka ci akan wannan cikin namu kadari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masoya na suna na Adali ne. Wannan fim din mu fim ne mai dogon zango. Ina sanar da masoya na faɗin duniya baki ɗaya dukkan abin da kake sha'awa a kallo in ka zo a kalla. To insha Allah za ka same ni a cikin wannan fim din. Barkwanci, nishaɗi, faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Saboda haka insha Allah bayan babbar sallah da shi da sauki uku za mu fara saka muku wannan fim. Ina godiya. Muna godiya Adali. Hello. Zara, me za ka iya cewa akan wannan ɓangaren fim ɗin namu? To wannan fim da yake cewa tun da nake ban taɓa zuwa fim na kala labarin da ya burge ni ba ya burge ɗan kallo a lokacin da ake ɗaukar sa kamar wani. Wannan shahararren fim ne wanda kuma fim ne wanda jajirtaccen director ya jajirce ya tsaya ɗin da kansa da majajirta.